saboda mufsidi ne. Kwanan nan malam wata ta ce mun a idanta ta kama mai gidanta da daddare ya shiga banɗaki yana wasa da gabansa, yana waya, yana bidiyo call, yana wasa da gabansa har ya gama inzali a cikin banɗakin. Ta ce min ya yi wankan sallah. Na ce me wankan sallah? Daga nan ma na fara jin wankan sallah, ashe wankan janaba take ne. Ta ce malam da ido na kama shi yana kuma ɗabi'arsa ce. Malam ga matar nan babu matsala ba damuwa, amma da yake mufsidi ne ya fi fifita yi wannan barnar akan ya je sunna. Akwai wanda haka kawai zai kaurace miki saboda tsiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta da tsinuwa ga nakihu yadihi, mai auren hannun shi, mai auren hannunsa. Yau fa Allah ya kawo lokacin da maza fa suke zuwa fa su je su siyo yar bebi fa.